kalma da wasu suke amfani da ita, malam kalmar ita ce inda rabbana ba wahala. Haka ne mana? Wannan ai daidai ne ko? Ko kuskure ne? Inda rabbana ku gane fa, inda rabbana ba wahala, ai shar'i jawabi ne da shar'i. Inda rabbana ba wahala jawabi ne da shar'i. In akwai Allah to ba za a sha wahala. Ni haka na fahimci kalmar, shar'i ne da jawabi, shar'in wa jawabin. Inda rabbana ba wahala, kenan in ba rabbana akwai ne, akwai wahala. Kamar ka ce in ka shigo zan baka, in baka shigo ba za a baka ba. Yawwa insha Allah, kaga ba shakka mutum yake ban yace insha Allah ko. So ni a fahimta ta a zahirin wannan kalma ba ta da wani muni, cewa inda rabbana ba wahala. Inda rabbana, in akwai Allah to dama rabbana ai Allah kenan. Inda rabbana ba wahala, kenan inda rabbana ba wahala, kenan in ba rabbana akwai wahala. Da ce akai inda rabbana akwai wahala, to sai mu ce a goge. Inda rabbana akwai wahala, kaga kenan in ka bi Allah zaka sha wahala. Nan ku abin da ake cewa inda rabbana ba wahala, ma'ana in akwai Allah to ba ragowar wahala. Kuma haka ne, duk wahala da muke sha rashin Allah ne. Wato karin magana wannan ni sabo ne, ma ko wanda muka taɓa yin littafi akai karin maganganu wanda Bahaushe yake, akwai kurakurai da muka tara sun kai 30 da kusan 5. Wasu karin magana yanzu irin su zamanin Annabi Shahu, kowa iya girabansa. Yunwa ba a miki la haula, da rubutu ƙara kwaɗan rogo, a wai an ce da kare Muhammadu. Ka gani? To kaga duk waɗannan taya Allah kiyo shi zai ɗauki ma'ana biyu. Ka taya Allah kiyo ya fi ka ba abinka. Kadde ku manta wannan shirin daga tashar ku mai albarka ne, wato Tumbin Giwa TV. Ku danna liking da subscribe, inda dama kuma ku comment da albarkacin bakin ku a ƙasan bidiyon. Mun gode, sai mun gan ku a shiri na gaba.